a dinga baku, girman ku yayi ta girma da kiran ku a ko'ina a ji ku, bayi su tsarkake ku a saka musu san su har da bin ku, ahlul kisa'i ne ku zababbu wai ina kamar ku, roko nake ga Allah zuriyarki a ko'ina ta haska. Har yayi ta bautarsa ce dalili da yasawa duk abin halitta, ga yadda za a yi ta zababbu su suke wakilta, tawagarsa annabawa a cikinsu akwai shugabanta, manzanmu mai madina shari'arsa cikinsu ba kamar ta, kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da yayi ta, farkon mabiyi ga wanda ya yi ka, shi ya yi kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta, shi ne ya fara bautar farkon mabiyi cikin halitta, a wajen yawan ibadar bautarsa da ya yi ba kamar ta, kuma shi ya ɗora bayi akan bautar jarrabauta, bawa idan ya bi ka shi zai huta a can ya haska. Babu ba wanda zai bautar da za ya kai ka. Kullum kana ibada da kaskantar da kai ga Allah, haƙurin ka nura ya kai a cikin komai a ce a kwalla. Ya ayyuhal muzammil kara ya dare kana ta sallah, in dai kana karatu kana yi bi da bi tartila. Zan so in ji ka lura da irin sautin da kai da kanka, kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta, labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka, halitta ka yi gargadinta hakika nura babu shakka, sarkin tufa da zuci da jiki wallahi ba kamar ka, ka girmama shi sosai fil kauli fi'il da zuciyarka, shi kadai ka bauta wa Allah kalikin da yayi ka, kyautar ka ba kamar ta ba ka yi dan a zo a baka. Wastaqim kama umirta aika daidai ta babu shakka, dan shi ya ba da shaida akan saiwa da saituwarka, zauna ka je ka huta ka kai sakon da duk ya baka, al-yawma ta ishe ka bayin sana ta shaida, sannan ka mai mukamin shaidar Allah ina kamar ka. A wurinsa ka fi kowa girma wallahi babu shakka, hujja cikin halitta tsoron Allahu ba kamar ka, wa zan kira karimin a halitta tun da dai akwai ka, mata suna da girma da mutunci gunka babu shakka, a cikin maza da mata tausan mata ina kamar ka, kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta, labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka, mun san ka kafi kowa alkairi da haba kamar ka, ilimi ka zo ka koyar ga iyali ma ina kamar ka, ba wanda za ya kai ka amfanarwa ga duk halitta, ba duniya gaban ka ko da can har abin cikinta, aikin da ke gaban ka samo mu a can mu je mu haska. Wallahi ka fi kowa ihsani kaf cikin halitta, har ma wajen
shirinka a cikin zamantakewa da makwabta nura ba kamar ka kowa da kyautatawa ya san ka kansu babu shakka bakinka na yabanka da karamcin nan da kyautayinka sunanka ba kamar sa sunanka abin yabo yayi ka kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da yayi ta labbai kamai madina farkon mabiyi ga wanda yayi ka kowa yana da aibu shaidar kowa akan ka babu dan da habaruwanka baka aiki irin na aibu ba tuntube akan ka wannan kalmar akan ka babu a cikin hani da aiki farkon mabiyi kuce na jibu labbai ka sanni bawan Allah dai tak da ba kamar ka a fagen rike zumunci ka koyar ya mafi zumunci hatta kawar Khadija ta shaida halinka mai karamci ka koya so tsakanin dangi junansu su yi halacci ka so wa duk halitta rahama fatan ka ta yi aminci dattija mai kamala kubutar kowa ya zo ya bi ka wallahi babu aibu a cikin komansa mai madina kowa ya zo da sharri alkhairi zai akai nabina baya fada da kowa balle ka jiran kawai ya kona so social ga kowa so humble shugaban a nuna gunken hali ɗabi'a wa za a fito da shi ya kai ka kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da yayi ta labbai kamai madina farkon mabiyi ga wanda yayi ka wallahi ba kamar ka a fagen takawa a burkayya kowa ya sami Allah kai ne sanadi ka nuna hanya ka kauda duk badala shirka barna da kauce hanya dodar a kama Allah a rike shi a dinga mai biyayya farko a biyayyar kai ne kai har ake kwafarka furci haɗi da aiki tauhidi da hakai ka fara daga gunka an ka koyo nau'in bautarsa kai ka fara komai ka temi shi kai ne farko da za ka fara kowa ya je wa Allah in ba kai ya fi ɗan asara bayi mu kama aikin da yake wallahi za mu haska komai a ce da shanka mai tsarki ne cikin halali kai ne mafi ibada farkon mabi abin misali ya sahibul salimal kalbi binka ne dalili kuma kai ka cinya maki har gun sarkin jiki da hali wallahi ba kamar ka abadan kuma babu wanda yayi ka kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da yayi ta labbai kamai madina farkon mabiyi ga wanda yayi ka taushin halinka ya kai ga bayi na ji ba kamar ka haka ne ya ba su damar suka zauna gunka babu shakka har shawara kake yi da su wataran su zo su baka kowa ya kwaikwaye ka akwai lada cikin kwafarka aikin da duka yi shi kowa ya rike shi za ya haska labbai kamai madina kai ne da yawan da ba kamar ka a cikin zubin halitta san babu guda da za ya kai ka siffar da duk kake so in ta dace da kai ka ɗauka amma a ɗauki taka wannan sai kai kaɗai da kanka masanin ka kalikin ka shine ya ɗayanta yanda yayi ka bauta zubin jikinka zuciya wai ina yana ka ba wanda za ya kai
bai lamba albarka babu wanda ya yi ka. Kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta. Labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka. Kai ne kadai a ƙarshen bodar daga kanka babu bawa. Ya baka duk abin so kowa zai bai ta kai ya baiwa. Kai ne ya sa tsakani kai ne mahadinsa shi da bawa. Kofar shiga ga rahama Allah kai ne ba adawa. Kowa ya bi ka nura ya huta har a can ya haska. Sannan ka mai mukamin saitawa kai ka taimake mu. Kai ne ka shirya yara muka girman wanda ke gaban mu. Manya su tausayawa na kasan su hakan ka ce gare mu. Ka taimaka wa kowa tun ba ma nan ka taimake mu. Wallahi ran kiyama ka san ranar da taimakonka. Rahama kake ga bayi ga marayu ka wuce ubansu. Dan babu wanda yayi ka gun raino har da tausayinsu. Kyautar kana da girma ko sau nawa za su zo ka basu. Ban ka kayi kyara ba bare kora halin ka basu. A cikin faɗi da aiki ka gode sanda duk ya baka. Kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta. Labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka. Manzan mu ya fi kowa ƙaunar mu a kaf cikin halitta. Komai ya so wa kansa ya so mana dan akwai rabauta. Ba wanda ya yi shi amfanarwa wallahi na fahimta. Ƙaunarsa kan halitta ta zarce uwa take ga ɗanta. Rainan da ya yi gabayi kowa ya rike shi za ya haska. Bayi mu ƙara lura mu bi Allah wanda shi ya yi mu. Komai mu kai na bauta ladan ƙarshen sana gare mu. Ba ma da ɗarsa komai balle mu rage shi kalikinmu. Dan bai da ma buƙatar komai sunansa alganiyu. Inda yana buƙata bautar manzansa ta ishe shi. Kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta. Labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka. Kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta. Labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka. Kai kai kiran halitta ga bautar kalikin da ya yi ta. Labbai ka mai madina farkon mabiyi ga wanda ya yi ka. Adamsi on the mix.